zama mallakinsa ko ba kwa ji. Kuma ku sani duk wanda ya yi yunkurin ɓoye wani abu daga cikin abin da yake da shi zan gano shi, idan kuma na gano shi mutuwa ita ce sakamakon abin da ya aikata. Da fatan kuna jina. Ina ma'ajin garin birni yake? Gani ranka daɗe. Ka je ka tattaro duk duke da ke cikin baitulmalin garin birni. Ka ba wa bayi su kawo min yanzu, sun zama mallaki na. An gama ranka daɗe. Ina alƙali? Gani ranka daɗe. Daga yanzu duk hukuncin da ke hannunka ya dawo hannuna. Ban yadda ka sake yanke wani hukunci ba. Gobe a tattaro min su a kawo su gabana. Zan yi hukunci da kaina. Godiya nake ranka daɗe, abin da kace shi za a yi. Duk